kaje kai tsafi wai ka kashe wani domin kai arziki ko ka haukata wani don kai arziki wani dan kasuwa ne wai makwacinka ne yana da kwastomomi sai kaje kai wani tsafi tsafinka abubuwansa su tarwatse kai kuma naka yi kyau wannan kana bata lokaci wai rayuwanka ta duniya ne kawai akwai lahira fa ubangiji ta lace wailul lil mutaffifin alladhina idza ktalu ala nnasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin mutane ba sa zaton za ta tashe su alkiyama ne ba sa tamani ne rana mai girma rana da zaka tsaya gaban ubangiji subhanahu wa ta'ala ai ya kamata ka sani cewa rayuwar ba ta duniya kai to in ka kashe wani kai zaka dawama ne wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun ubangiji ta'ala yace maya rasulullahi wallahi ba mu sanya ma go sanya wani dan adam ya dawama a duniya ba idan ka mutu su kuma za su dawama ne dan wani yayi burin mutuwan wani to shi zai hana ya mutu ne imamu shafi ya cewa tamanna unasun an amuta fa in amut fatilka sabilul lastu fiha bi awadi wasu na burin mutu inda mutu ai ba ni kadai ba duk yanda ka dade a duniyan zaka tafi kuma zaka je ka dandana ko danka kuma duk mutumin da ya sa sihiri ko yake zuwa a masa ko yake yi wallahi bai da rabo a lahira ubangiji ta yace walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq sun sani duk wanda ya zabi sihiri ya zabi tsafi bai da rabo a lahira to tunda baka da rabo a lahira me amfanin ka duniyan zaka dawoma ne kwana nawa ne zaka tafi ka tafi lahiran don kai arziki wallahi wasu sun dauka in su yanda suke musulmi ne yanda suke neman arzikin ta kowace hanya ta tsafi tsafin ta halaka mutane ta kowane hali sai ka dauka ma anya suna tunanin mutuwa kuwa anya sun yi imani da ranar lahira kuwa wanda imani da ranar lahira zai yi wannan ka san cewa zaka mutu a tashe ka ka shiga kabari a tashe ka ranar kiyama a tambaye ka kuma kake irin waɗannan abubuwa ka ci haramun har ka nemi ka haukata dan uwanka ko ka halatta ko ka halaka dan uwanka amma wallahi law alimal anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu waqad khuliqu li amri law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbiqun wa ahwalun izamu li yawmil hashri kat alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu wa nahnu idha umirna aw nuhina ka ahlil kafi ay qadhur ruqad da zaka san wa'innan abubuwan wallahi da baraka iya bacci ba ma ka mutu ka je a saka a kabari a tashe ka a kabarin a ce kai kaza kai dan wane jikan a fallasa ka a gaban jama'a kai dan wane jikan wane kai kaza ga tsorace tsorace da tashin hankali tun daga cikin kabarin har tashin alkiyama din inda ka san wannan ba za ka kwanta kai bacci ba ballantana ka je kana cin haramu ko kana kokarin halaka yan uwanka ko kana musu hasada kan abin duniya duniyar kwanan ta nawa ne idan baka mutu ba ma ba za ta kare bane ai za ta tashi ko baka mutu ba za ta tashi zaka da baraka ba za ta tashi kuma tabarka ba so da haka mu ji tsoron Allah abu na karshe hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina cewa la tazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yusalu an arba'in an umrihi fi ma afna wa an shababihi fi ma amila wa an ilmihi fi ma amila bihi wa an malihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa zuciyan dugadugan dan adam an yi tashi alkiyama ba za su guce ba sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda hudu za a tambaye ka dangane da kuruciyanka an shababihi fi ma abla kuruciyanka ya ka karar da ita ne cikin sabon Allah cikin shirka cikin bidiyoyi cikin neman haramun cin haramun cikin zinace zinace da barna da shashanci Allah sai ya tambaye ka ko kuma ka kokarin ka fahimci addinin ka lokacin da kake matashi kana bautan Allah ta'ala kana gudun haramun kana kokarin kare mutuncinka wannan shine ka ciri ba za a tambaye ka kuma dangane da rayuwarka ya ka karar da ita daga farko zuwa karshe cikin bin Allah ko sabawa Allah a tambaye ka dangane da iliminka kai aiki da shi ko baka yi ba ilimin da ka sani ka fahimta na addinin musulunci ba sai ka zama malami ba duk abin da ka sani in ba ka san zina haramun bane ka kaurace wa zina cin giya haramun shan kwaya cin haramun haramun ne ka kaurace wa cin haramun duk sai an tambaye ka wannan duka ilimi ne duk wani abin da ka sani na halal da haram kai aiki da shi ko baka yi ba na wajibi kai aiki da shi ko baka yi ba kai sallah kai azumi duk Allah sai ya tambaye ka wa'annan abubuwa din idan ka kasa amsawa kuma zaka shiga wutar jahannama kai ne farko wanda za a fara wutar jahannama da shi
sannan na ƙarshe za a tambaye ka tambaya biyu akan dukiya, ka duba duk sauran tambaya ɗaya ne. Dukiya ƙuruciyanka ya ka tsufar da ita, rayuwarka ya ka ƙarar da ita, iliminka ka yi aiki da shi, amma dukiya kuma min aina tasabahu wa fima anfaqa. Dukiya tambaya biyu, ya ka same ta kuma ya ka sarrafa ta? Ka same ta ta hanyar halal ko ta hanyar haramu? Da ka zo kashewa, ka kashe ta hanyar halal ko ta hanyar haramu? Ka duba hadarin dukiya malam. Tambaya guda biyu, kuma duk abun fa rayuwar duniya ne, ta wani wace zai ruɗe ka? Sai ka faɗa ranar alƙiyama ya kai ka samu wannan dukiya. In haramun ne sai ka yi bayani, in halal ne sai ka yi bayani. Da ka zo kashewan ta halal ko ta haramu, duk kowanne sai an kama ka ta ɓangarori guda biyu. Idan ka kasa ba da amsa, kai ma ka san inda za ka tafi. Idan haramun ne, wutar jahannama za ka tafi. Idan halal ne, in ba ta da yawa sosai to za ka tafi da masu tafiya. Ita ma idan ta yi yawa, ko da halal ɗin ne, sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin ka shiga, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawadata masu arziki da yawa, manzon Allah ya ce sai talakawa sun shiga aljanna da shekara 500 kafin su shiga, suna farfajiyar alƙiyama. Ka duba ta halal ɗin ma fa kenan. Shekara 500 talaka yana aljanna, kai kuma kana nan kana jiran hisabi, ana ta lissafi. Ina za ka je? To don Allah in ta haramun ne ba. Ina za ka sa kanka idan haramun ka tara? Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duniya wallahi ba komai ba ne, mata'un ne, gurur, rayuwa ce ta ruɗi kawai, karka ruɗu da ita. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah.